Wai ya motar nan yau za ta mana tsiya ne. Ke injin nan gaba ki ɗaya ƙasa. Mu wargaje shi da mu lallabo notin nan inda yake. What? Kawai. Dan wallahi basira ta gaba ɗaya ta ƙare. Wato ina notin yake? Kuma matan nan mama ta ce ko take ba. Kin san me? Ga matan nan ta ce sau motar nan ne ma take ta wala. Kuma na rasa yadda notin nan yake. Kuma ba ka ne ba. Magani? Ai ko don matsiya ce nan ya kamata a ce mun ji. Kai. Wallahi ya kamata a ce mun ji. Wai me kuke yi ne tun ɗazun? Ba ku gama min aiki ba, ba ku ji na ce muku ina da inda zan je ba? Ba hajiya ba faɗa laki mana ba. Mota. Ke a tarihin Najeriya ni na fara kera mota. Idan kika yi haƙuri a inda aka fara kera mota ma gabaki dai Allah na fara koyi. Ni na haɗa jirgin sama wanda shugaban kasa yake yawo da shi. Da Allah malamin mun shiru ina ogan naku Daga yake. America na zo. Da na zauna a South Africa ni ne customer kiya a kamfanin MTN kin gani nan. Afirka ta kudu su suka ban wannan takalmin. Kuma ki zo akan mota ki ringa cewa wani kaza kaza kin ga notin da ya haifar da ni nan. Me? Da Allah malam yi mun shiru. Ya za a yi ku cire notir ka ce wai ka manta inda notir yake? Ba a ce mun Ba ka da hankali? Ba a ce mun ban da hankali. Ina ogan naku yake? Oga Salisu. Kin ga da Allah da kaza. Kina zagi na kin zagi Oga Najeriya. Salisu. Ba ku da hankali. Ya za a yi wai na baka gyaran mota ka ba wai na yan iska. Me ya faru? Har da cire notir wai su ce ba su san inda notir yake ba? Kai Allah. Ha? Yaushe na dauke ku aiki a nan gurin? Me ya faru? Me ya faru malam ina magana me ya faru? Noti ne na rasa na ina ne na kunce shi kuma ban san aina. Magani ba ni magani na. Dai kata da injin nan oga ba inda ban tabo ba. Kaga Kai da Allah. Ai ku a rufe motar nan kawai a biya ni. Yanzu kai wannan notin ne baka san ina bane. Kware kuwa. Wannan notin ne baka san ina bane. Oga pieces din injin ne gaba ki ni. na tumburi ne ba. Oga da aka ji. Da in yi magana. Da Allah ka dakata da Allah. Haba. Ya ina magana kana magana kamar wani. Wata yar magana zan faɗa ne guda ɗaya. Allah get out from my place. Da wanda ya dan wa i baka aiki jiya. Ka fara baka jiya ba. Da wanda ya dan ma hukaci mukami waye ko na huka. An wani indomi. To na san dai ban dade daukan ku aiki a gurin nan ba ko? Abin da ki notin burki kun kasa nuna min ciwon ga inda yake. To da yau na sallame ku da aiki. Get out from my place. Kabara ce ta kayan gyara dole ka ce mu za. Wannan gajerin mata ma kawo wanke. Hajiya bismillah. Gaskiya ma laifinka ne Oga Salisu. Ya za a yi na baka gyaran mota ka ɗauka ka ba wa'annan ƙidadawan. Ta ina za su fara gyara mun mota? Haka ba ai ba za su iya ba. Ba su dade da zuwa ba dai kawai suka ce. Salamu alaikum. Wala na gano na ina ne. Cewa ta sauri take. Isa to sai na ga mota idan an kunce birki ai ta fi sauri. Get out.